Kariyar banza, kare gudun damo, kaza ta kyankyashe ki zabuwa. Liya. La kyauta, dan Allah bar mu gobe mun fito ko yanzu corona ta ci kasuwa. Ya kyauta bar mu yanzu mun fito ai tun da corona ta ci kasuwa. Bagari na je kasan buhu Allah za a yi hajijiyar ruwa. To kara a bar mu yanzu mun fito kafin kuliki ya jefe zabuwa. Wanda tauhidi shi ne ya yi kaɗan shi ne zai kwanya na kishin ruwa. Wallahi ita in yaƙi lankwasa alkur'an za mu nemi gatari ta. Jiya mai laifi mu ƙara yin shi yau da dai Allah bai kalamu ba. Sarkin haƙuri Ubangiji ɗaya ta bara ba za a so mu cutuwa. Yanda numfashi ba za ya basu ba haka sallah Ban ga mai hana ni ba, karyar banza kare jiran damo an kulla kasa ana ta kasuwa. wai ke sai harkisi nake ta yi ke Amma ban ga ɗoriyar ki ba. Mai gida dambu nake shirin na yi kuma garin ma kamar ba zai yi ba. Ko ganye da ke da ki lalubo tun da ba haka za mu bar cikin mu ba. A yi ganyen ma biyan kuɗi ake in babu kuɗi ba za ya samu ba. Lalle kuwa za a sha ko baki akuyar wani za ta doshi kasuwa. Mai gida mai ya faru ne ka dunkule don Allah ta shi ka faɗa mini. Kirjina ne yake ta farfasa